Barkanku da yau za mu kawo muku sabon labari ne mai suna rayuwar Aisha. Aisha wata marainiyar yarinya ce wadda mahaifiyarta ta rasu tun tana karama, tana zaune da matar uba. Tana takura mata, azabtar da ita. Matar uban sunanta Laure. Ta sa ta shara, wanki, wanke-wanke, komai ita ce. Ita kuma Laure tana da yarinya mai suna Maryam. Tana mugun son Maryam. Haka kurin ta daƙile wa Aisha zuwa makaranta. Sai Maryam ce take zuwa. Ta bata bokiti ta gorori ta ce maza dauki jarkunan nan ki je ki ɗebo ruwa. Mahaifinta ba abin da zai ce, ba shi da ƙarfi a gidan, sai dai duk abin da aka ce ya ba mu Aisha haƙuri. Mata suna duk inda ta wuce sai dai ana tausaya mata. Ta zo gurin ɗiban ruwan, wasu tsofaffi suna sannan Aisha. Har ɗayar ta ce ko za ki kawo in taimaka miki ne? Ta ce ba damuwa zan iya. Ta ɗebo ruwan ta dawo gida. Sai ga Laura ta zo, kin ɗebo? To maza ga wanke-wanken nan ki gama kuma ki ɗebi ruwa. Ki hura mana wuta ki girki. Ta ce to ba damuwa. Bayan ta gama girkin sai Laura ta ce mata to Aisha abinci ya ƙare duk da ke kika dafa, sai ki yi haƙuri. Maryam in abincin bai sheki ba ki je ki ƙaro miya. Baban ya ce Aisha ki yi haƙuri ba damuwa. Wata rana sai labarin. Ta ce ba komai baba. Ya ɗauko abincin ya ɗan bata a hannu ya ce ki je ki ci wannan, ki yi haƙuri. Wata rana rayuwa zaki alfahari da ita. Aisha tana ɗaki tana kuka tana roƙon Allah ka kawo min ƙarshen wannan lamarin. Allah ka kawo min mafita. Allah ka ga halin da nake ciki. Bayan ta gama ta fito sai ta tuno da rayuwarta ta baya. Lokacin da aka hana ta zuwa makaranta, ta shirya za ta tafi makaranta sai mama Laura ta ce mata babu inda zaki je. Ta ce mama ki yi haƙuri ina son zuwa makaranta. Haka ta dakatar da ita. Ta dawo ɗaki tana kuka. Baban ya ce har yanzu Aisha na kina tunanin makarantar ne? Ta ce baba ina so in zama likita ne. Ya ce wata rana burin ki zai cika. Washe gari mama Laura ta aiki Aisha kasuwa. Ta ce maza ki je ki siyo mana kayan miya, saura ki je ki zauna. Ta ce to. Ta iso kasuwa ta haɗu da wani dattijo zai tsallaka hanya. Ta taimaka mai tsallakar da shi, ya mata addu'a. Ya ce na gode baiwar Allah. Sai ga wani bawan Allah a mota yana kallon abin da ta yi. Ya ce kai wannan yarinyar ta burge ni, tana gata da kyan fuska kuma akwai kyakkyawar zuciya. Ya kamata in san wace ce wannan yarinya. Aisha bayan ta gama ta dawo gida, matar babanta ta ce dan me yasa kika nemi wuri kika zauna? Ta ce wani mutum ne na taimaka mishi na tsallakar da shi hanya. Ta ce babu abin da ya dame ni da taimakon da kika yi, kan na ƙara aikinki ki nemi guri ki zauna. Maryam tana gefe sai dariya take yake kullum ba Aisha baki da aiki sai kawo matsala. Bawan Allah ne yana cikin tafiya a mota. Direban shi ya ce yallaɓai wai me yake faruwa ne? Ya ce ba komai amma ka san me nake so da kai? Ya ce maya ina so ka binciko min labarin wace ce yarinyar nan. To jama'a ko wane ne wannan bako? Ba mu san wane ne shi ba. Mu haɗu a na gaba.